Murna muke da zuwan wata maulidi, murna muke da zuwan wata maulidi, murna muke da zuwan wata maulidi. Rabbi dubun salati lunkawa Muhammadu, tsira da aminci yaddo sayyidu, alayya sahabu sasu don ahadu, shuru bawudiya gun shahidu. Barka shugaba tashin ka lafiya, kai ne maganin cutar duniya, kafuwa ya kafir gitar da makiya, mai son kada bai tabewa. Dukkanin mai son ka zai nuna kauna gunka, maulidi muke so domin tsananin kaunarka. Dukkanin mai kin maulidi to bai son ka, da sarki ne a gurina ni kuma bawa. Duk mai son barhama mai son daha ne, duk mai kin barhama mai kin daha ne, wanda ya sake daha za ya kone, a kan son daha ni ba ni canzawa. Sai da faɗin masani cikin masoyanki, duk ya duk rinsi ba za ni bar begenki. Sayyadi Aliyu gwarzo kai ke mai yaki, angon Fadima kai baka guduwa. In za ka so mutum ka so shi don Allah, in za ka ki mutum ka ki shi don Allah, fushi ma za ka yo domin Allah, duka mai rai lafira yake zuwa. Annabi da kai mun ka dogara, domin kai ne jirgin tsira, can da nan kai ne jagora, kafin ka zo an
to bai faduwa.